Kwamishiniyar Jin Daɗi da Walwalar Al'ummar Jihar Sokoto, Hajiya Asabe Balarabe ta yi ma manema labarai bayani maƙasudin zaman da ta yi da ƙungiyoyin masu lalura ta musamman, kamar ƙungiyar Guramu, ƙungiyar Kurame, ƙungiyar Zabaya da dai sauransu. Ta kuma bayyana zaman a matsayin zama na sauraron matsalolin kowace ƙungiya na waɗannan mutanen tare da bayar da tabbacin ɗaukar matakai akan matsalolin da suke fuskanta. A cewar kwamishiniyar, sun fito da shirarwa domin inganta rayuwar waɗannan mutanen. Shirarwan sun haɗa da ɗinkin tela, koyon kwamfuta da kuma koya masu yin kujeru da dai sauransu. Gaskiya mun zauna da su mun tattauna abubuwa da dama, kuma ni buƙaci mu yi haka saboda ɗumumuwa sun yawa, kuma ina jin complain daga gare su daga kuma wurin mutane. So su da abin ya shafa masu ruwa da tsaki na masu lalura ta musamman sai ni gayyato su gaba ɗaya, wato sarakunan kowane fanni, na kutare, na makahi, da guramu, da kuma su kurame, duk dai hana abin nan zabaya, duk na gayyato su gaba ɗaya sun halarta a nan wurina. Mun zauna ɗakin tattaunawa, kowane su na ba shi dama ta bayan na gabatar da kaina na ce ya faɗa min menene matsala ta da wannan ma'aikatar gaba ɗaya. Ciki na tabbatar da waɗannan kuɗin ga hannun wasu ke zuwa, saboda yana cikin abin da suka koka muna. Wasu abin bai kai gare su ba a ma kai local government ɗinsu, wasu kuma in an kai local government ɗinsu tahowa su karɓi abin ma yana ja musu matsala saboda tsadan mai da tsadar rayuwa da aka yi. Idan mai lalura ta musamman ya shigo mota, wani ya ce zai zo ya karɓi kuɗi inda azon ɗinai, to in zai koma ba zai rage mishi wani abu mai yawa a hannu ne ba. Sannan akwai wanda kuma suke aikowa da katuttukansu, in sun aiko da katuttukansu abin in an so shi akan raba shi biyu a basu. Akwai waɗanda kuma suna da kati tuntuni, kuma suna cikin list ɗin da muka yi tun binciken da muka yi, amma yanzu kuɗin ba su kai gare su. So abubuwan ga sunan dai kala-kala, to don haka nake son in yi wannan bincike kuma in tabbatar da wa'yan gama kudan kuɗi da ya ware yana basuwa sun kai ga wannan al'umma wadda ya kamata a taimaka ma. Sannan kuma waɗanda ba su samu ba, su kuma da ya alkawarin zai cika, kuma zan tabbatar da su ma na ɗauki nata suna gyara, kuma in haɗa mai kuma na san zai bai. To gaskiya an samu ci gaba da yawa, an raba abubuwa na masarufi da yawa, an tallafa ma mutane al'umma da abinci, an tallafa ma mutane da abin hawa. Kamar farkon shiga ta ofis mun raba keke napep waɗanda ke aiki da na'ura, suke aiki ba da mai ba. An raba mashin ga al'umma masu ɗimbin yawa, an rarraba musu, kuma mutane na nan suna zirganiya suna ci gaba da shi. Sannan akwai ci gaba wanda an ka samu kamar gehen gidan marayu, an samu ci gaba, an gyara gidan yanzu, an inganta abincinsu, an kyautata musu. Ga sallah ke ga an yi ma kowane marayi riga biyar, babban riga da yar ciki da hulla da takalma da agogo, abinda kowa ya gani ne jihar Sokoto. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Sokoto ya ware makudan kuɗi masu yawa, aka yi ma waɗannan yara kaya fiye da mutum 100. Gehen matar mai girma gwamnan jihar Sokoto ce Hajiya Fatima Ahmed Aliyu. Ita gehen su akwai forum na matan gwamnoni waɗanda suke son su gabatar da wurare wanda ake rehabilitating ɗin yara masu shaye-shaye, a inganta rayuwarsu, a gyara su, a koya musu sana'o'i, a koya musu abubuwa. To lalle wannan wurin yanzu na an riga an gyara shi. Ina da ma hotuna ne duka waɗanda abubuwan da muka ɗauka. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya ɗura kuɗi masu yawa wurin nan, an gyara wurin nan, suna da gadajen kwanci gehen mata daban na maza daban. An yi musu ICT center wanda ina ganin yaro ko guda 20 ne ya zauna, kowane yana rika kwamfuta ta a koya mai abin da ake sa a koya mai. Sannan an yi musu wurin da ake kula da su, a kira waɗanda ke unhwani da harkar kwakwalwa, wato abin nan psychologist, waɗanda za su zauna da su, su yi musu magana, su yi musu bayani, su jawo ra'ayinsu, su kuma gabatar da guidance and counseling a kansu yadda za su gane unhwanin rayuwa da cutarsuwa da a cikin harkar shaye-shaye. Muna da wannan ɗaki, kuma muna da duk abin da ake bukata wurin wannan ɗakin. Muna da ɗaki wanda teloli ne na musamman aka cika da ɗakin, wanda ake aikin tela da shi, wanda za a koya musu aikin tailoring,
yaro zai koyi sana'ar tela, kuma in Allah ya gwada mana ya gama, to lokacin nan ne mai girma gwamna zai yi shawara abin da ya ga ya dace da su. Sannan akwai na teloli waɗanda abin da phonics ake kiransu, teloli ne masu tsadar gaske waɗanda mai girma gwamnan Sokoto ya oda an ka kawo, kuma ko su suna nan mun yi saitin su, zan ba da duk hotunan su, kuma in ana son wurin a je a ɗauka. Mun gyara wannan wurin su ma na aikin phonics masu tsada teloli za a koya ma yara shi wanda za su amfana. Ɗauko mutane daga Kaduna sai mun fara za mu kawo su, za su koya wasu kujeri waɗanda ake kira Ken chairs, waɗanda they are not common here Sokoto. Ba mu ga inda ake koyar da su ba, to mun yi wannan yunkuri tare da yardar ita mata mai girma gwamnan jiha. Na je Kaduna kuma na sa mutanen sun zo, na zauna da su, mun tsaya mun yadda da lalle za su zo su koyar da wannan sana'a a Sokoto. Zan kai ku gani ko in ba ku hotuna wanda za ku wallafa. To yanzu wannan abin shi na sa gaba, da kuma za a bi har yau waɗanga mutane da na gaya miki psychologist su zo su zauna da yaran, a ba su guidance and counseling, kuma a tsabtace rayuwarsu, a inganta rayuwarsu, a cusa musu tsoron Allah don a samu yaran su zama yara na gari kuma su koma ga iyayensu. Haka kuma ta ce waɗannan kayan koyon aikin tuni suka tanade su domin tabbatar da waɗannan mutanen sun dogara da kansu. Rahoton kenan, Bilyaminu Abdullahi, Hausa 7 daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.